kana ka fauce gona da iri kai gaskiya idan ban huda ka ba na bula ka in tafi a jeje tulu boy kace yan mu je gida kai tsaya mana ina za ku je kuma kina shiga gida kudin zai sace ni mu je ka dawo bari in fada muku ku ji gabaki dayan ku ba na son ƙara ganin kowa a kofar gidan mu shiga gida kun ji ni ko ba ku ji ba kai baby jeki kar ki bari ya shiga gidan ku Allah zai sace kajin gidan ku. Zai sace kajin gidanku wallahi.